Jamil, har yanzu ina mamakin yadda nake ji idan ina tare da kai. Ji nake tamkar a mafarki. Fadila kenan. Soyayyar mu ai ta fi ƙarfin mafarki. Kin cika min duniyata da nutsuwata. Da ke kaɗai na gane me ake nufi da kalmar zaman lafiya. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Da gaske? Na garin yayi zafi. Ko in dan samun mana abu mai sanyi. To minti nake gaba minti 2 yayi? Na ƙara ma minti 1. Shikenan bara in yi sauri saboda ba zan so in baki in dade ba. To Allah ubangiji ya dawo da kai lafiya. Kai wannan kyakkyawa halittar fa soyayya ko rashin fahimta. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na tsinci kaina ina kallon ki tun daga nesa da Allah. Gaskiya ke din kyakkyawa ce. Mai irin kyawun da hasken da tamkar wani hasken safiya. Na gode sosai. Sunana Jamil. Baiwa Allah dan Allah ya sunanki. Ni sunana Safiya. Wow. Suna mai daɗi. Sunan da iya kyawawa ne suke cin nasarar samunsa. Idan ba damuwa, dan Allah ina so ki min wata alfarma guda ɗaya. Kamar ta me kenan? Dan Allah ki sa min lambar wayarki. Dan idan kika ce ba za ki min ba na tunanin zan iya tashi da karin saboda na kawo. Okay, dan dai lambar waya. Na in sa ma. To gashi nan nayi saving da Safiya hasken zuciyata. Ga kira na ki sai min din lamba ta sunana Jamil. To shikenan godiya nake. Na gode sosai. Ma na gode. Sai an jima. Assalamu alaikum. Hobbina. Yanzu dai kake ci mun hakin ne fishi. To ki haƙuri na baki ina ta jira. Hobbina. Idan ka ɓoye min gaskiya, ka san ba za ka ɓoye wa Allah ba. Gaskiya ne wannan. Amma me yasa kika faɗa haka? Da ka tafi ka bar ni ina ta jira, ina ka tsaya. Ni ko ina na tsaya idan ba gurin masu da lemo ba. Kin san akwai issues irin na POS da waye babu kashi a gurina. Sai na tsaya na musu transfer sannan ga tarin mutane a cikin shagon. Shi yasa na bata lokaci. Amma ki haƙuri. Ka tabbata iya wajen layi ne ya tsaye da kai? Ƙwarai ma kuwa. Duk abin da na faɗa miki wannan shine gaskiyarsa. To, shikenan jira ni na zuwa. Ki kuma ina zaki? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Amin ki bayar Allah. Ya wasani? A san baki sani ba.
Haka ne, amma don Allah so nake ki taimaka min. Akwai wani bawan Allah da ya zo wajen ki yanzu. Wai kenan? Sunansa Jamil. Me ya ce miki dan Allah? Oke. Ya zo amsa lambar wayata ne ya ce ni hasken zuciyar shi ce. Amma lafiya baiwar Allah. Wani ya samu. Oho. Ka san wani abu? A sai kin faɗa. Ka san in ka kula wata ƴa macen mutuwa zan yi. Haba Hubbi, ta yaya za ki dinga fita irin waɗannan kalaman? Dan Allah kake ƙara faɗa. Ko kaɗan ko kusa ba na so in dinga jin irin wannan. Ina so ka sani ina son ka, ina son ka, ina son ka. Kuma zan mutu da son ka, kuma a dalilin son ka. Hubbi, ki sani? Hubbi me haka? Hubbi. Hubbi me haka? Hubbi ki tashi. Me ya faru? Hubbi. Me ya faru da Allah ki tashi na to ba zan sake ba dan Allah. Da Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi. Ba zan yi raba idan ba ke ba. Soyayya ko rashin